Bello, Allah gafarta malam. ana tunanin kaman jifa aka yi aka raba ku da Safiya ku. Haka ne malam. Malam Ado. Allah gafarta malam. To babu wani abu kamar jifa. Malam ka ce ba jifa ba ne? Ƙwarai kuwa. Idan ba a yadda ba, to a iya tafiya wani waje a je a yi bincike, amma bisa haƙiƙanin gaskiya babu maganar jifa tsakaninku da Safiya. Hasali ma mai malam? Ai, kamar ba shi kaɗai ne yake neman ta ba ko? Ni dai a sani na ni kaɗai ne nake son aurenta. Na dai san akwai dai wasu wanda suke ɗan santa. Gaskiya ƙasa ta faɗa mana akwai wanda take so. Ni kenan. Gaskiya ba kai bane. Bayan shi ɗin ma ga wani nan shi ma wanda ike santa, kuke takara tare da shi. Ya yake? Ya kamanninsa yake? Shi wannan wanda take so ɗin. To, a gaskiya dai gashi nan, shi wancan ɗin wani ɗan fari-fari ne haka mai haske, kuma bai yi kama da Hausawanmu na nan ba, ya fi kama da mutanen kudancin Sahara nan, ɗan buzu-buzu haka. Shi kuma ɗayan gashi nan wani mai ɗan faɗi, yana da ɗan duhu, ka ɗan fi shi haske, amma ado ya fi kuma ado haske. Shi kenan. Ado ka sallame shi, ina waje. Ado? Allah gafarta malam. Dan fari, dan baki-baki, wai dan buzu-buzu. Kun gwaja mu. Rike wannan. Dan fari, dan baki-baki. Bello, shigo mu tafi mana.